Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da sif jere da jaryan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala si. Ko kan bai ne taka na gande taka. Ko kan da mai taka an birin da hika si bai. Irko ino bai hikan te ka bisa da hikan gobe te da hikan mante da ti mata na ga ciya da. Sojin da halace du mante kan sin da mi a sin da hirri am tabbatar da waga di kan ba di kulu di kirko ne san ba soji taka da kul marganta si. Sojo da hallasa mata tabbata wundo bariga da sahabai ga da bari kan sahabai ci banda gan barin da yankal kayan do irka yar sigi subananta tarifai wandunka sijira zongo waran kicin da hinkanta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam kisa gore hinkanta dango kirgedi halimatu sa'diya kanna annabi nanan di annabi ya fa da mirbai kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam irko subhanahu wa ta'ala na arzakan din da ga kuri borkul kan gayi kalbora mubara kibs ba angabon annan Muhammad alaihi salatu wassalam a wana ya hinkanta kan timana halimatu sa'diya kan nanan di harban da kan ya gunda kanti amina an ya kasallab mana halimatu sa'diya sai a gwar halimatu sa'diya do hikan tub mana jiri idla sabai halimatu sa'diya mun bangin yanda annabi zama annabi haikan gwa annabi bandano ga bejandi annabi banda albarka gona halmanci musu zama lokaci kan halimatu sa'diya ana annabi sambu a dinga ba funa rabar mayan bobo kadalika kwara bore mbo dinga ba funa rabar mayan bobo hatta hawai gane zumbu wa tukul wago isi wa tukul mun wari gono albarka gola bora annabi Muhammad alaihi salatu wassalam albarka wadin se hakika ibunun ge ma annabi gayi amma haikan humburan da katim mana bina kotin wadin kan malaikati ihumburu haifo musto annabi da haifo to annabi hakika ngai no igiheda wadin se a shawarin kunyo ga ngai ma yiti fuyan babaido kati son kai ini yiti ikanda ka sallab mana amina se kan tinya gunda lokacin kan amin gayi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a gondin mana jiri dula sabai son kai amina an shawar ceci annabi kayo ga kan timana Abdul Muttalib aninga bingum ko Madina in dukin kunyo ziyara mana kunyo sara ziyara kan timana Abdullahi ibn Abdul Muttalib albora yadda si son kai nganda albora ikakfun na rume wonera aga marganda amina wo borfo kan sigine ummu ayman kan timana wo borasi kadimai kan kadimai wo borasi ummu ayman inganda Abdul Muttalib da amina da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ikakfur mana diro wonera ikoy mana kal Madina wo borako an kunyo sara ziyara wadin banda fuye kayan odo danga kwara nan zumba ye kayan don no mana kunindi jante kan ga haska sandi wo waraga wo boramo atikisi makkan da Madina game kwara fo kasi ne ma yene kwara ne mana abuwa no wora tikisi iri bai mu makkan da Madina gama na ga haska morgumo akwai kutub mana har kilo zungugula sabai son kai Abdul Muttalib ayega kan da ko cianga do son kai akan da makka ngan nan nabi ka goro amma Abdul Muttalib annabi kayinu amma hakika aba annabi kisba ngubon zamir ci kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam borkul kan goran da annabi hanga sinera wali gore kuku wal gore dungure no kannin ba annabi hal nisbi mat kan nitin mulsi Abdul Muttalib wa tukul kan annabi fatta alburamu yi gode annabi ga kadalika ngan da alburanu gunwa ngan da alburanu furcer bandi fatta cerbandi hatta nan kaniya alburan kaniya rana kani albura bara ba kisni sando ba kisni kan foto hal mace musu asba kulum lamba annabi ga bal ba labuna di annabi ga kala alburam tun kala bu ko ka annabi ga hatta zan kai foro kan zakai ti labura dadi annabi go din te kalam kaga annabi di ka kala labura su ga annabi ko be su ga annabi sun yawo no albura go nan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam kala annabi gurado haikan to mana jiri hinkan da handin kala sabai jiri hinka da handu in kala sabai lokacin irko subhanahu wataala aninga talfota kan Abdul Muttalib a tekisi annabi gondin mana jiri hakku wadin banda son kai annabi ba bero kan ta Abu Talib ingan na annabi baba kan ta Abdullahi nyafo ba fo zenno ana annabi dikiga yinga do hare son kai kana annabi ta ana annabi ta mu da amana wa kadhalika ana annabi ta mu di yadda su banante kaga annabi biri mai hanno wa kadhalika ga annabi gayi mu gayi hanno
annan muhammad alayhi salatu wassalam a gorba bero nin kwara kan tabu talib nod mono aninga awstara kutti nod mono aninga bafuna kutti to ri kan banu sari karra annab goro kan ti alimat sa'di yan bore karra annab goro annabi guwani azanci hal mace musu wadin bandirci kan annabi muhammad alayhi salatu wassalam hakika la tuminu fil hakika la tuminu ya hal baba amma mace la tumuni nduma yannu iri gadi hin kuna la tumai ibo wa kul tarbiyye gi sara wa khasatan wadaki san kun da bimana winde dira kan ka bu kwar bure non winde din cina mace hay kurse kala ala tumai biriyan maga ngamo aslo ala tumai di gice wani no addini wani wali mi ce wani mana hasarau alkan bora fatta am ka kitib mana bor beri labora wadi manda am ta hasaranta beri am labu kuddan cara matka SOS izai dingati wani kamfani no kan kuni ni fera ala tumai maga amma bayan gani didi fatti sifattan da addini hannu wadi mandi sifattan da mai tare hannu bora fattan da bin kogai da hamani ne ya da mun bora ka goro da borai to annabi muhammad alaihi salatu wassalam man ciyad nati asenu alfawfo gani laysa al-yatimu alladhi man mata walidahu inna al-yatima yatimu al-ilmi wal adabi man ciyad alatum giti borkan babubu man cinga seni ina alatum giti borkan jalla dabu wa kadhalika jambere borkul kan sin da bera sin ladabu to bora dingi ta yita alatum matukan bora goda haykul kin borano haykul kan rayin boradan arzakul ka tira bora go bafune hadda sin da bera sin da ladabu to bora da alatum zama harin kawo ingay gazan no gana adam mai zama gaze amma ba alatu mino dir ko subhanahu ta'ala na arzakan ladabu to bore sai mun bahala alatu mino zam ladabu no ga talam ladabu no ga bankare wani sannan muhammad alaihi salatu wasalam agwa ladabe da azan cira annabi sahaifun wadin mandin ne ka annabi muhammad alaihi salatu wasalam a wan bera danga ga hamo tarka beri yango a fayin kan din ma na zanka cindo bore kai yangan dai gisara yangan dai wadde hakika annabi caha dai bere do harai wa kadhalika annabi tarka beri kibisai wani sai haika annabi ta jirwaira banni ka gar jirwaran zai no gati annabi muhammad alaihi salatu wasalam lokuto ka go jiri iddu haikan jiri wacin dugu zai gite ala sabin mana gite wa kadhalika goyi mana gite bal a gite dai mu azanci wani sai annabi kure yan dondon za halimatu sa'di yan batmara ikawya da wani sai kan aka madina ai ka makka agoba bero din kwara ba bero mutal imana talkano kan ta Abu Talib hakika ga ba annabi halmanci musu amma mutal kano kan sindi hina wadin ban madina boriga be makka boriga berandi iga berandi zama arkusuno lokacin agwanda bi mana nane borido halmanci musu igin nane aga koyin mu bor hannano borsu banantanu annabi ga bara mu ba kisni kan ga sindi halal maci musu hali ga fillika annabi babairan mu mi mundu annabi babaira burka ba kato bi mana Abu Talib matkas dinya Abu Talib وكذلك يرمون أبو طالب مباع النبي باكسني فتو كرتون كان حالا من دونجي زي دابور كاغا باكتو النبي محمد عليه الصلاة والسلام النبي بكرة سي حال ما تمس ودن سي النبي تي صناعة ngum du kalbora ga kisni mana wundo hawzin cinara annabi ka kufur mana fatauci karra annabi sintinda ngiti mana kure yin woni ka don mana za halimat sadiyan labora alman mariye na gata makka kwara borega am koy kwara banda am foida almani karwaina mukan am kandal manai idan lokacin da sai kigi bana dika sai matkiri bai na hari kurko yake annabi kuru wanda sai annabi Muhammad alaihi salatu wasalam anen ganda annabiyan mai kunno kuru annabiyan mu kulman te kirko subhanahu ta'ala samba kala annabiyan man ana alman kuru annabi Muhammad alaihi salatu wasalam hakika sana'a kasin tindana wani wa annabi gati amma wa kulkina annabi bana hay kulka annabi dugora annabi su kanwa asku fundi bai foteda bal akka kai kasallab mana ba wosino amni alborata haya kai duniya take da wundo hausen fondara za albora su binga mata kala to na kai hino albora abai kan wallahi go kan nabi gote inga magana nabi gote wadin banda sana'a hannano wadin banda alama hannano kan tabka annabi bakar nga sai annabi bangamu albora ga hadin tage da mana wundo hausen fondara ya wono annabi go kala annabi ka kaberi lokaci kan annabi beri annabi to danga irmani jiri waicin da hinkila sabai annabi to daga jiri waicin da hinkila sabai da handu hinka wala jiri waicin da hinkila sabai son kai Abu Talib a gado na kwai shamiyan akwai fatauci a gado na kwai yaman bi ma'ana iga habai gana danga habai ki te ma kuma ka windo kan sai
dogol ciniga ina si fuwar wani mano laraba yake to Abu Talib lokacin kan agba ko sham agunin zan kira burkan ganani annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ce ana sam ka kingudum na rumi wani ra ngan da annabi ika kufur mana dro wani ra da satai kan ra'igo dangi jama'a kan ra'igo amma Abu Talib ngunu go sata kul marganta jini idi kidira kala ifatab mana ngai labora kali ko kufur mana kabu kwar buri labora iko kutub mana kwar beri fura kwarar kan rai koi kwarar ragon da mana rahibance dan girmini kabu kwar buri alfag beri fo kan go kwarar da boran aseni ne buhaira aseni ne mana jarjisu din borno kan go kwara kan sigine buhaira boradin lokuto kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam fur kwara da alburafatta alkwara bore dingayi alburafatta alkwara bore gayi harka mun bekete kwara dum watkulu dika igumur kubis kwara reno alburadi mun bekidiya wodin banda alburadin rahib ban matuno gan ko berino ko mu ngono timana labu bon kono kwara dum bon kono anai sai ma larabe ni sata gayi ngasi larabe sata gayi anai sai inga bano mun ga gang bin mi yare lokaco kan ikaku zumbaga ani kab mana batmara nan kani yare windi bambata fora awi sai ikagu wi akan lisin wari iri anai sai zan kafo gona kan gamar gandara yi bam di ko chadin zam ko chadin magani na ran yare wallahi liman ko chadin wai saran zumandi Abu Talib an alburaguna awogun gidi meno zan kakka magani bore yare son ka alburabun bodin guba tun kakalan da Muhammad alaihi salatu wasalam do ana annabi kambadi ana alburasi halni izo no ne alburana singi izo ana situ ko chawo ngino timmana ta kare kulsu banata wadin mandir ko subhanahu wa ta'ala ga sambadi yau ne go ko jini dunya kul marganta ga ane ko chawo kayango alama ngeni chonge tirera wa kadhalik ngedi sijire lokaci kan ko chaga fatta alama ino ngedi ngo goringi di alama ingbe kan ko chago mana satonera wadin sai ngini kubaini ana annabi kawo hani alwarana akwai gundu kisne da annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ane annabi sai ayi bai mun ha haifu nimman bai kadi makka kwara banda tundi fo kan salam niga annabi nasa tundi bai salamin gaya ane ya anno inga ayeka jamara ane dottija si hakikini izo a bangayen wose tundi kursi ni kanga bisa nge labora wal turi kalamu kan kusujudu ko subhanahu ta'ala si da lomoro kirko ni ngono ngidi mana borsu banantawo a bangayen lokaco annabi Muhammad alaihi salatu wasalam agwal warakan badal warago kan badi aga murmura kan badi aga murmuru kula ne annabba bero su kan Abu Talib ana hakika dinga bagin tabe alama kan tabkan nizo diono kati agwanda alam fu ja sabon dange jasa sai ganda hare kamun wari jasa sai ganda hare ane alama gona kirko subhanahu ta'ala tompon dan kan timana diotra tompon ago bandara ni chino bondinga bega chamnisi wadin banda alama kul kan tabkan diono ni chaw ay dia kadalik ko chab mo ngene ay dia kambara ay nir ko subhanahu ta'ala sabu kai ko ne chaba amma alforum fone go cinga hakika hal di yo taraga to agdi jarrabo amma yahude go jini nge ka bu kwarburen no nge manci mana yahude wani sai hakika yahude nge dal islam nge da ka bu kwarbure kai fanki go gamara anen nge kan timara ka bu kwarburewo hakika nge bakar annabi sai gibisi yahude da mun nge go batun dak nge mawi zama yahude agoyi wana tabi'a range wa annabi muwiyan ane to watu kulkan aran bisan daga to shamra buren gon kan gogoro ga ne batu da ban ngenge si hakikin yo zaidi alama ni kulli gawino wani sai kai wace cinga mugurje kiyan da fu masu yadda ka bisan da masa hanga sandai nan imaye tifuyan arwarin kwaran harkera albura hakika kama sanno ne abin asar gungun man cikena a humuru wani sai ana nabi ka anadan satfo kan giye makkara ane mi yanda annabi fuyan ngo bisa koyin manan fato curo wa ya wano annabi Muhammad alaihi salatu wasalam irko na halatin da yahudin da bazara kamar ganda mana rahib bambata wa kasi ne jirgis a wani kokoro kate wa kadhalika da fabin kan annabi fawa annabi Muhammad alaihi salatu wasalam
agonga fatoci harake wara wa kadhalika tiburna nanti annabi muhammad alayhi salatu wasalam atunan kan kureshance bodin gaibon isinti ka kai finda annabi misa matakan wani tekati lokacin kan annabi to danga da jiri waran kacin gula sabai ta ursu jiri waran kacin gula sabai annabi ba bero kan ta Abu Talib ana annabi da mora gumgumman cikaina kati alwati kulkan shawar harakatun wala haiki ce ta albura alformante gai mute da albura sin da mu kula ga tute zama albura bor beri no idu mora wat kulkan da sa sai to kula ga annabi tutam ko mana drora wat kulkan annabi ka jama'a mu kalim di annabi ga haske kalim di annabi ga mamaci hari kan kai fandi wane ibai kidiya za annabi gozanka lokaci fote ka Abu Talib ikaka ikaga can ne kalam kan ngi ko hari ngware yang kabaro hakika ngai gai har siga kan quality ngai ga bal buram ngai gan ngai ko furo mana har ngware ngodra alburabin ne ana nabi candi aka annabi dan jama kuljine kala kana nabi banda daron jeri kabaga alburayi banda isubai kan ware sadinda annabi jeri yon kabaga kalidi mana har godoro idi bure ka binara sadinda har godoro wane wo an bani mana na kureshe ke kefin da halmanci maso halato nan kan son kai burkul ga bingum do alakan da annabi burkul ga bingum do hangas ne da annabi kala to nan kan son dubora gwannin ga sirri ngu gunnufo a gurje nan manu annabisi imma alman wonno wal sanni wonno wal gisirno hay kulkanno igano annabisi annabi muhammad alayhi salam burkul kan ne ce kadan goira imma hije harakarano wal hansiyan harakarano annabi muhammad alayhi salam zadina da harakara kalim di haraka bori wadin man da haraka dogon annabi bongo dogon o kadhalika sahifun wadin man da subure fanta burkul kan ne ce wa gonda muradu lokaci kulkan ne annabi muhammad sallallahu akwai jamisi hay kulkan ran dan mu annabi si dirgai annabi muhammad alayhi salam bore nana ya idi kinana kala to nan kan mayo karkasai no kulu muhammad al-amin annabi go yawo kala lokaci kan annabi mayo karkasai alhali wani ra wo burfo gon kasi ne khadijatu bint khuwailid hakika wo bursu bonantono katun mana wo borera wa kadhalika wo borawo almankoni bambatano agwanda alman halal man cimoso agwanda zakaberi wa kadhalika wo bora amma cikin mana satarno kan aga kwa su mana jinfu ni gar bonko ni ga bal wo bora darza se hakika bonko ni beri yana ce ci hije se a wanji se bonko ni beri yana wo bora ce ci hije se a wanji se wadin banda alfaramta beri yan wa kadhalika da ibadanci bambatano wo bora ce ci hije se wo bora wanji se wobra go batungum do alborkan ga hagun dinga magor kasni wobra go alhal wanira kalama annabi muhammad alayhi salatu wasalam amma son kai aninga boryan kanim ko annabi cingisi inga bam ka kufrin sibi mana fatoci jini hakika ingo fatoci ziberino amma mu inga bang budubon nanan tikan danga fatoci jini am ko sham ga cikin gisi son kai alwato kan wobran wani ce annabi ga annabi muhammad alayhi salatu wasalam a yaddo burasi lokacin kan annabi yaddo burasi khadija ana sata kul sola hayaki go konda sham labora kinera dinir mu hayaki cikakkande ana kul sola wa kadhalika bore kul kaga aga dan mana sufrara aga dan gora afo kula gicha sai haike gin banana rumi wone rakan nim ku kan miyeka wa kan baran sabbaron wafo ku wor mun waran da aran gote yawo bu munun ga nan wafo ko annabi fura sai man dojine kalim koy sham im ner hakiki ner diban diner ko ni mi yeki ciko hakiki ciko mi yekande annab ka fursa ta jini wadin banda aninga kon ngai foda annab bande kasi ne maisarin agwa annab bande wiza wo buran da no annab sun sune ngisi kidi annab alhalai wa kadhalika da annab barbare ngi matkan ni gora wa burawo wiza manci danga fatoto hin kita murado agbin mi di annabi alhali aseno annabi muhammad alayhi salatu wasalam ane da yaran du borkan bangar sai hije fonda da an waran yaddan bora addina aran yaddan bora da su bana tuno arma hijandi aram hijanda sai wasu gor kalman guna wasu hay kul gunu su koy tare gunu su darza fo guna ga kadai darza wanewo addinan da dinan da mana da su bananti da dai mu aran wanji ki hijin burwani duma ce aga te fitin bambat labu banda bo wa kadalika da hasar kan gati kati wa kulkin addinan cadin gare burkan sin da addin nokka wa kulkin da su banan ko din gare burkan sin da su banan nokka
wani lazim no ya dinga wat ku karan do adam mai kan gonda wani duma wasatal katara guna wano zamin no ga adam mai alfarma bai no bai adam mai ya borbe no kanga wundi ma berandi wo buraga bingum do alburod numa son kan konga wo tunandi ama annabi gana ika ku funna rume wonera amma fatoci je mu kangwa annabandi di mamaci bo halmanci musu nan kulni man koi fataucira dirau kurrani man furo kan da goni ise kito diro karaina annabi gana hatta fatauco do hare jine kulki konda jina ndi kate riba idi kudu riba kala to nan kan burkusla sabu haikanno in du riba do hare ini jina ina haza tallano haza dai mana ta albarka halmanci musu wadin banda annabi Muhammad alaihi salatu wasalam lokuto ki koi ini cika te ciko hakiki ciku dai hakiki dai haikan imam bai ka wadin numa dai fataucira ki yake ka fuyan koi ne akan do bora sai alman nur kware wa kadalika akan do bora sai jini yambo halmanci musu fatauci zai di annabban da mamaci bal annabi to nan kan bana rumara mu imandir wainara hatta di rawara burno kakkaru ban ibo ise bene kan burawo bi bande kal kan nan kan waina koi kan nan kan waina ko suru koi kan burawo goyi bande imandir waina rasan kufa bumbo imdi sandenge dirwara hayadin no bolerin kaifan di wadin banda kiye kafuyan konga na akwai kici khadija sai hakika inga diya annabban da mamaci kan mambai kidiya khadija di mamaci mu zama akan da albarka halmaci musu akan da riba wa kadalika akan da ganima hayadin sai khadija hino ba kisna yake tonton ko halmaci musu ane hakika inga bin ma annabi awur sen bondo hari son kana inga hangsin fuce ka shawara ga lokacin kana inga hangsina ni ce hangsina ni sai ni mana nafisatu binta maniya an wabrawo ce anasa hakika ursun kan sigini muhammadu ay bara hije maga ay ba mu madai saburai inda gamara hijawa muti khadija gonda jirwai ta ci lasa bai lokacin annabi muhammad alaihi salatu wasalam mu gonda jiroran kicin nugu zama annabi go awursu lokacin son kai wabura binda kwan shawara ta annabi ga annabi na sai talifo kusino ngodo hare kai tali kusino wadin banda ngo so lanti hijasi annabi muhammad alaihi salatu wasalam akwan sannote ba bero se kan tabu talib son kai khadija ni cebe bora kando yu konda awursa bora kondo yu konda mana hijasanno khadija ni tute borando ikwal borado ikoy ni hijasanno te annabi kondinga hijedo sadako baddo haykan to mana hawbon waranka woni bonno ina hija haw wa kadhalika annabi gornon khadija do hija ko ketemu mana na rumari karai ka kufun tun sham labura na rumarin banda da handu hinka hijadin atem mana kururu halman ci musu hala atona kan bonko ni beri yanka hijadin do wa kadhalika hijadin jama'a margumgum halman ci musu annabi muhammad alaihi salam adu khadija ga izi iddu adu aga mana al-qasim kan timana izi bero kan igina annabi muhammad alaihi salam sai mana abul qasim wa kadhalika adu mana zainab adu rukayya adu ummu kulthum adu fatima adu abdullahi wa warewo mana izi wani yanga timana izi kanyan annabi du mana wa warezi taci wa kadhalika dal wa warezi taci dal warezi hinza amma al warezi hinza ikunno buzinge zan katarara amma wa bortacha kan timana zainab da rukayya da ummu kulthum da fatim kan ti kuli kaina ngemu ikunna al-islam tare garbal ikuli hijir kamar ganda annabi itubi iti al-islam yan wa kadhalika ibumu al-islam tare da ihinza kunno buza annabi jini kadai fatima kan annabi muhammad alaihi salam awon buwo banda da handu iddu ngono fatim taktisi an mo taktisi annabi muhammad alaihi salam lokacin kan khadija hiji amandi khadijin wo boreda wa kadhalika goran khadija amani hiji da khadija ga kan lokacin kan khadija bu lokacin annabi muhammad alaihi salam a gor kasine koyni ya ku fasala sam subhanantai hakika annabi daga bejin da halhalal mutumoso karatu nan kan hino kureshencei annabi ba kasina a karkase kureshence kuddu hari igo ya nin kala garu ya harfu ka garu kureshence si garu ya har kan garu kureshence si kati lokaci fono te kan kaba gogi ceri cinaro gogi ceri zamir bai kan kaba go lokaci la kan annabi yan zamanora bi mana cinaro ko no imam bena dabu amana te mana sijifa matka go hun sijifa bena go hayante ago ferante alwat kurkan cinarmu abena dun go ferante asin da gabi to kulu akan yan aga wasu zama har furara wa kadhalika miro musu du gabi
miro ga haro ga watra yara ga wajin hare yawo no kaba go lokutodin wadin banda har beri fo yankan kan harodin aka kite sabo kan nan goriyon furo bima na makwarara goredin wa kadhalika ni fondu bobu sara atasabo kan kaba gabo ciri abitali ko ne boryon won kan yange mun hasro fote lokutodin kabara kati kureshen cerano dum foyen ininge alman fiji kabara to lokuto kan ituna almano se almano dum fansin wodin ga in kaba bat masara kabara harade na in cinro sara in miro maregumo in guso fansi ngi almano din ka wanti sabu kan kaba gabo ciri igo yan kalson ke kaba a gaba koi kan igo di kan kaba cin rodin ba kan son ke kureshen cei ininge kabile kulmargu makka kwarada windanta kabile bere kulu wakadhalika nabur kulkan wanda kaba gagabi bor kulkan wanda kaba alfarma ini kulmargu ini jinfune kulmargu ina hakiki kaba waga hagundir ma tajandi cinarone kago haga gundir cinaron ilma tajandi kaba ga beri hakiki kaba ga hay aga tafai cinar zena kam wago lokato kan nabi cina annabi ibrahim alayhi salatu wasallam ni ismail ni cina akwai tum mana metr waranza kuyongo wakadhalika na tafayingo metr waranza kambai kulu cinar sintinano amma korbanda in kaba zabu in hijr ismail won kabanda akwai te mana madan metro won cin gula sabe matkan wone teke ti lokuto kan kureshen ceni charmargo ine hakiki ribrim kaba cina amma mu aran mabai fu al formantano kayr ku subhanahu ta'ala asta haykul kan tizib ni chokos mu furara wodin se zim kul muskan ngunu irsiba zim nur guna matkan annabi muhammad alayhi salatu wasallam ci dano ane haykan ta halalai go bangante ya no haram imana haram mo ginge bangante amma ni di hun kuna lokuto ki tuninge im kaba ni cini be kan wiza zim nur mace alman hannano wadin banda haykul kan timana wo kuru nur nge sibarange almanora wadin banda haykul kan te komyen riba haraka nurun da hare haraka nge miskan nge almanora haykul nge siba kadde alman halala burungo kono e margu hayki ga margu wakadhalika sonke kina almano margu haykan timana kaba cine wo fondara wakadhalika ndman sa kan kai kinoloji ne in boran sola kan kaga furmana gorin jini ruman cerani ko san burfo kande kan boradin ngono kanda furcinoroji ne boradin hakika borno kan ga hagundi cine agwani cine gungumman cikena kasine bakum du ruman cerani ko asan mukande cinar kono borno kan gwani cine ko kanda iwafo ku kan no furin yesi go jinde zama go tondi cinari son ke kabile karkse mana sajo rai ko di tondi margu ki kaba cinanda in tondo margu tondi kanga hans ka bagum kaba cinen wosi to ika ka fud mana kaba cinen wora ma cinar zina la telas ka din ciri son ke ka gane to matan ngai tay cire jinawo ciri hakika kaba ngai be kan fu al formantuno kan funo kan burkul kal lambaga da ceriyan kalkon boral alanda ba son ke kabile wona gine usintin wore mo gine usintin ceri mu bore mo gine usintin ceri kala irga bai kan walid ibn mugira ago kura cecera wangari no baka buca fartarera walid ibn mugira ngano sintin aninga indarka sambu kan timana jiga aninga jiga sambu akan kaba ceri kamufo azeri dika bugu bore guna kali dika gode bugu ko gode bugu koy sonke bore di hay kulmondwa nga sonke bore ka furgora ikaga kaba zeri kali konda har fondation naga halla mana tiksi jinaga kan ibrahim alayhi salatu wasalam anate zama lokaci kuli ga tajanni to cinar jina za sintina fondation wadi kondaga idika bokali no faraje tondo kulka kali ko to cinar jinaga son kai ka tinro sintin ikai kaba kulcin gaban amma ina fayan kai no fodan sintine cinar yon sintinaga mayo go laborano zadin ka mayo go fere tin furo to korbanda ki di kan bore din ken almano fansi guso ni fansi ka bara hare hakika te sabo kan nan ka ba te passport bur kan ka fura lokaci kan moraba son ke ni mo san mu konda kan to meter hin kala sabe kan mo sila boga yarin ga babu raka baras furara ka de di bora ce ci izini wodin ban burki ba no furka bara burki ga ba no furka bara halon kun mo yarin mo ka ba mo go cinare hin in san mu no hakin to meter hin kala sabe yarin mo gora kadin ka ba cin kaban son kai in ka ba bena dabu in kunta dai kan kunta din ini ka ba bankare lokaci kisin tin ka ba bankare kunta no alwato kin woni te gaban a cindi ka ba ga mana hajjal aswado ki him kadan ngora son ke hajjal aswado mu hari al formantano ini charmargu mayno ga sam muka dake bore mine filan babno ga hagunda bore mine filan babno ga hagunda kala to nan kan son ke ina kabili filan no kabili kukici
iwon babai zai mutun imne a irshedda irno ga hagunda nge mu babai zai mutun imne nge sedda yadi kala haya tunan kan soke iba tokob yan fu cergange di cara dum follan ka ba follan zai koni iba tokob sambu ka ba kan gitima ya hajjal asodo da kin wahin maga son kai ida fone sai halarin to ne ga zamaran bai kan batmal formanta wa hakika ga harran borim cerkulmun wo kan gono azan ci fone ya kirgaran no kwarora gonda ursu fokasi ni Muhammad al-Amin din bonna nan tafono kan da dai an ci shawar rahi kulkan fitina harakanu daka to dir ko ba irbon yi furkul ba a girbon yi kacere ilim ko annabi ka lokato ka annabi ka saban di go futai da halmanci maso annabi ne hayi miso yin ngai miso ciasi annabi ne sai wani man to lakkal tune fokulu wo kai gibaranga annabi Muhammad alaihi salatu wasallam aninga arda ba kana daru lokato kan daru ganda ane manga kabile iwana jinfune kul danga dumai kul kan gonda ga mara fondo afo kul mingi jinfuna samba mka ininge jinfune kul sam dottije kulka ane to wa hajal aswadun wa sammu charban da ka da kuma na raba din mo in sammu charbon de in da kuma na raba mo annabi ne to aro kul marganta wa sambu aram mo konda kan nan go kira gadan aram mo tora kan non in sammu gaba da konda kan non son kai annabi Muhammad alaihi salam an hajjal aswar san mun ga kama albarkanta an yetin non gora an nagandi son ke bora kullu kale kani yaddan da annabi cito ka citi bora kul nana annabi ga ibe kan wallahi annabi Muhammad alaihi salam a wani yamar yongo kadalika da azan cuka kan da bakan zaka kaino abisin ge kurona yawo nan annabi Muhammad alaihi salam agogun mu'amalan da kureshancai da makka borai kan lokaci kai ku subhanahu ta'ala an diyo tara samba annabi ga irgo ko annabi kisara insha Allah bore mir kubai halahino irye di mama ki harfon ko annabi gora annabi gora ka goran ku reshen kera nan kidu der kuma da mizan hasanati da min ikhlas nan kira tirkum irkum ya fi subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sabai kul margantai da sif jere da jaryan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala si ko kan bi ne taka na gande taka ko kan da mai taka an birin da hikasi bai irko ino ga bai hikan te kabisa da hikan gobe te da hikan mante da te matana ga ciya da sojin da halace du mante kan sin da mi a sin da hirri am tabbatar di waga di wakan ba di kulu di kirko ne san ba soji taka da kul marganta se sojo da halasa ma tabbata wundo boriga da sahabai ga da bori kan sahabai ci banda gan borin da yankal kayan do irka yar sigi su bananta tarifai wandunka sijira zongo waran kacin di hinkanta annabi Muhammad alaihi salatu wassalam kisa gore hinkanta nango kirgedi halimatu sa'diya kan annabi nanan di annabi ya fa da mirbai kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam irko subhanahu wa ta'ala na arzakan di da ga kuri burkul kan da gayi kalbora mubara kibis ba an gabon annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a wana ya hinkanta kan timana halimatu sa'diya kan nanan di harban da kan ya gunda kanti amina an ya kasallin mana halimatu sa'diya sai a gwar halimatu sa'diya do hikan tub mana jiri dilla sabai halimatu sa'diya mun bangi mu yanda annabi zama annabi haikan gwa annabi bandano ga bejandi annabi banda albarka gona halmanci musu zama lokacin kan halimatu sa'diya an annabi sambu a dinga ba funa rabar mai bobo kadalika kwara bore mun bo dinga ba funa rabar mai bobo hatta hawai gane zumbu wa tukul wago ise wa tukul mun wari gono albarka gola bora annabi Muhammad alaihi salatu wassalam albarka wani se hakika ibunun ge ma annabi gayi amma haikan humburan da katin mana bina kotin wani kan malaikati i humburu haifo musto annabi da haifo to annabi hakika ngai no igiheda wani se a shawarin kurnyo ga ngai ma yiti fuyan babaido kati son kai ini yiti ikanda ka sallama mana amina se kan tinya gunda lokacin kan amin gayi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a gondin mana jiri dila sabai son kai amina an shawar ceci annabi kayo ga kan timana Abdul Muttalib aninga bingum ko Madina ingum dukin kunyo ziyara mana kunyo sara ziyara kan timana Abdullahi ibn Abdul Muttalib albora yadda si son kai nganda albora ikakfunna rume wonira aga marganda amina wo borfo kasi ne ummu ayman kan timana wo borasi kadime kan kadime wo borasi ummu ayman inganda Abdul Muttalib da Amina da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ika kafur mana diro wanira
ikoy mana kal Madina wo bora ko an kurnyo sara ziyara wadin banda fu ye kayan odo danga kwara nan zumba ye kayan don no mana konindi jante kan ga hansa kasan wo waraga wo bora mo atikisi makkan da Madina game kwara fo kan sigine ma yene kwara ni mana abwa no wora tikisi irbe mo makkan da Madina gama na ga hansa kamor gumo akwai kutub mana hal kilo zungugula sabai son kai Abdul Muttalib ayega kan da ko cianga do son kai akan da makka ngan nan nabi ka goro amma Abdul Muttalib annabi kayinu amma hakika aba annabi kisbangu bon zamir ci kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam borkul kan goran da annabi hanga sinera wal gore kuku wal gore dungure no kanin ba annabi hal nisbi mat kan nitin mulsi Abdul Muttalib wa tukul kan annabi fatta alburamu yigode annabi ga kadhalika ngan da alburanu gunwa ngan da alburanu furcer bandi fatta cerbandi hatta nan kaniya alburanan kaniya rana kani albura bara ba kisni sando ba kisni kan foto hal mace musu asba kulum lamba annabi ga bal bala wuna di annabi ga kala buram tun kala bu kuma ka annabi ga hatta zan kai foro kan zakai ti labura dadi annabi go din te kalam ka ga annabi di ka kala bura su ga annabi ko be su ga annabi sun yawo no albura go nan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam kala annabi gurado haikan to mana jiri hinkan da handin kala sabai jiri hinka da handu in kala sabai lokacin irko subhanahu wa ta'ala aninga talfota kan Abdul Muttalib atikisi annabi gondin mana jiri hakku wadin banda son kai annabi ba bero kan ta Abu Talib ingan annabi baba kan ta Abdullahi nyafo ba fo zenno ana annabi dikiga yinga do hare son kai kana annabi ta ana annabi ta mu da amana wa kadhalika ana annabi ta mu di yadda su banante kaga annabi biri mai hanno wa kadhalika kaga annabi gayi mu gayi hanno annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a gorba bero nin kwar kan tabu Talib nodum mono aninga awstara kutti non mona aninga bafuna kutti to ri kan banu sari karra annabi goro kan ti Halimatu Sa'di yambore karra annabi goro annabi guwani azanci hal mai musu wadin mandirci kan annabi Muhammad alaihi salatu wassalam hakika la tuminu fil hakika la tuminu nya hal baba amma mace ala tun wani induma yannu iri di hinkuna la tumai ibo wa kul tarbiyye gisara wa khasatan wadaki san mukun da mana winde dira kan ka bu kwar bure non winde din cina mace hay kurse kala ala tumai biriyan maga ngamo aslo ala tumai di gice wani no addini wani wali mi ce wani mana hasaraula alkan bora fatta am kakatib mana bor beri labora wadin mandam ta hasaranta beri am labu kuddan cara matka SOS izai dingati wani kamfanin no kan kuni ni feda la tumi maga amma bayan gani di fatti sifattan da